cikin matsayi baya matsayi cikin matsayi taka lafiya daidai sabon haihuwa kauna na rigewa gwan mai kyan tsayawa ɗan dangin hashimawa saka da ke rubutu dan neman yantu kai na rike karatu dan gina so in kusantu kai kowa yake nema a saka da ke ta talla mai usmanu mai bila saka da ke ta talla wajibi na yi shila in tabbatar ka maula sha matsayi ga darar ma'aika lura da ni masoyina kana mai rauni neman tare komai sannan ya zan da tuma ni ban san da kaina ba laifina yana da yawa kan ga gudun fakewa ba jagoran guda ɗaya ne aiki na ba zai kai ba shi ne galibin farko bai yi zuwa a ƙarshe ba ina yake abin san zuciya ba kauna da wasa ba kusan ba na mata waliyan Allah ko da wasa ba shehu na abul abasu waliyai masu alfarma da jiyali abdul qadir dan umma mai girma da gausin zamani barhama na kaula hasan ni shafa ma mazanin bulona su bi bai kira da wasa ba kaunu da kai da ke nutsuwa tun ba fari kai barko kan abu dalla karfa ma bai tocin da zan aiko na zo in zamo hadumin ka maza dai sun yi mun safuko bai toci na ke so in yi maka suka tan kawai na ruko ahmadu karfa ma ban yi abin da wasa ba mai dai cikin sutura annabi muhammadu kun so masa algaita ai shi ne ya tantanta sai ma ranar sarkin da zai fito akan biraka shi kadai ne a sama kowa a kasa yake sarki mai sutura kowa turara a sutura kaza a sutura ya uban masu sutura ai kai kadai ne fes kowa da dauda a jikinsa kai kadai ne hankalinka a kwance hankalin kowa a tasa yake kamce na in gaishe shi shugaban isa mafakar isa gatan isa ai annabi ne ya ba isa da isar annabi isa ta sami isa kai ba dan isar annabi ba ai da isa ba ta sami juna isa ba kai wai wane ne wanda ya malalar da ruwa ta dan yatsunsa wane ne wanda ya sami itace ya zama takobi a tafin hannunsa ai wa annabi ne shugaba mafaka gatan isa wanda ya ba isa shi ne wanda ya malalar da ruwa ta dan yatsunsa shi ne wanda ya mai da ido bayan gidan ya faɗo da tafin hannunsa ya shugaba ya ta gaba an gaisa da kai saboda girmama ka Allah ya ce yadda lahi ko ba aibi ya rasulullahi kai ne wanda ya yi maka sakatar a tafin hannunka kai jifa da ita ce wa fara bai ta ibnu bai ta walakin da Allah arama ai wallahi da ba dan kai ba shugaba da Allah bai shirka daga kai ba ya dauki halittu akan da ba ai wallahi da ba dan kai ba baban Fatima ta Zahra'u da Allah bai dora sammai ba ya dauki halittu akan da ba kai wallahi da ba dan kai ba da ba mu san akwai Allah da alƙalami ba wallahi da ba dan kai ba da ba mu san yaya ake bautar Allah ba kai wai shin ma bautarwa ne ba iyaka ai annabi kai ka iyaka kai ka tsira ta kai kai daidai annabi kai ka dai mai daidai mai kawo da mutuwa ai kai mai ba da dan halittar Allah dan ma ji ma wajen ku ko ku tawo shugaban farko da karshe Muhammadur Rasulullahi ai shi ne yace inda babu wani wanda yace yadda da dan amira mai kyauta ce ya mai kawawan gidaje annabi kai kai kadai ne kaje ka sarkin ka da idanunka masu kitsawa ku kan zance ku kai da shi ai wallahi ba dai abin halitta ba ya ce ga yadda ku kai da shi kai matsayi daraja da martaba da tausayi yana gurin Muhammadur Rasulullahi duk wanda idan yana kasar Allah da karfinka ai kai kadai ne Allah ke buga maka tabbata thumma dana fadalla fa kana qawma awjani aw adana auha ila abdihi ma auha tafiya dai dan abdu an je ma da duhu shugaban Muhammad Muhammad sannan kan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam Salamun alaika ya wanda izo da shugabanci. Salamun alaika
shugaba a duniya shugaba a kiyama ya shugaba a